ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Tofa wata sabuwa jaruma mome gombe ta saki wani sabon bidiyo. Ku biyo mu don ganin wannan sabon bidiyon. Young Kiddo MT on the mix. Kafin mu kai ku ga wannan bidiyon, dan Allah ku danna mana subscribe da alamar liking ga wannan bidiyon. Mun gode. Come Kiddo boy DBB Arewa confirm MT on the mix. Emana DBB radio akwai story Haba Kiddo na muna tare da mommy. Fine girl like your mommy ta kira ni. You told me say Kiddo wai na zo ne za ta ganni. Kaga ko za ta maka aiki ko ka san in ta kama kayan Kiddo ba ta bari ko. Daddy no ni daddy bibi banda sisi. Kana da hula baba zo ka kalli kaina na da hula. Hula baba ina da hula. Allah kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar liking ga wannan bidiyon. Mun gode. Hula yanzu muna saka hula baba zo ka kalli kaina na da hula. Mu suke kira gwanaye ko a